sirrin da zan bada yau, ko shege ya dauka sai ya masa amfani. Shege ya dauka ya gwada sai ya mai amfani. Zan so in yawace duk duniya da yada alkhairi. Zan so sako na ya shiga ko ina a ƙari da ni saboda manzon Allah. Abinda zan bayar yau ba sallah ya taho ba. Kana so Allah ya hore maka abinda zaka yi layya, ka tafatar da zuri'arka, ka shayar da su, komai ya dame maka. Wani akwai tun da rayuwar shi take tun farko har zuwa yau bai tsaya a layya ba, amma a wannan shekarar bai da abinda zai yanka. Ana samun wa'annan sosai. Akwai wanda shi ke yi ma kanshi layya, ya yi ma mahaifiyarsa, amma bana bai da yin da zai yi saboda kuncin rayuwar da yake ciki ya kai. Akwai wanda ba ma ta layya yake ba, ta abinda zai ci yake, wani ta sutura yake yi. Dan uwana, ka je ka gwada wannan sirrin, sannan ka tura ma 'yan uwa, ka turawan mata tsiya, ka tura al'umma duka ta ƙara ta duniya. In baka haka ba ka ci amana ta idan ka dauki wannan sirrin. Ni da na cire bakin ciki na bayar, ba fi na son kuɗi kai ba, ba kuma fi na son ka mora kai ba, amma nayi hakuri na cire bakin ciki na bada. Kai ma dan Allah ka daure ka tura ma wani. Na cire bakin ciki na bada saboda Annabi Muhammadu. Abinda zaka yi bai da wahala dan uwana, zan faɗa ma ba ɓata lokaci faka. Wannan farcen na hannunka, la ilaha illallah. Wannan farcen na hannunka ka cire guda 9. In ka cire ƙwaya 9, ka nemi bakin kaza ka yanki ƙwaya 9. Kaza guda 9, ko ina iya bakin nan inda take tono tana ɗebo abinci, guda 9 zaka cire. In ka cire ka samu dodon koɗi, ka san dodon koɗi ko ka daka shi. In ka daka, ka gauraya da wannan abin nan din, ka hada su guri ɗaya. Shi ma ƙwaya 9 dodon koɗi ka ƙona su. In ka ƙona su, in suka koma toka ka daka. In ka daka, ka ɗebe su gaba ɗaya ka zuba a ruwa, kai wanka so ɗaya tak a rayuwarka. Idan ka yi wannan sai ka dawo sai ka yi wurin ya Razaku ya Wahabi, ya Razaku ya Wahabi, ya Razaku ya Wahabu. Zagayar carbi 9 nake so kawai kai. Ya Razaku ya Wahabi, ya Razaku ya Wahabi, ya Razaku ya Wahabu. Idan kai wannan sirrin, ba sai na rantse maka ba. Idan sai an rantse ma za ka ɗauka, kada Allah isa ka ɗauka, ba dole ka sani ba. In Allah ya yarda, ina neman yarda Allah. In Allah ya yarda, in dai Allah ya yarda, za ka fita a cikin mugun talauci da ke damun ka da kunci na rayuwa, alfarman manzan Allah. In dai hannu yana riƙe kuɗi, albarkan manzan Allah, kuɗi ba zai yanke a wannan hannun naka ba da izinin Allah. Idan ma ka so, za ka iya wannan wurdin shi kaɗai na ya Wahabi ya Razaku, ana yin shi kafa 900 ne. In ka so ka yi shi kwana 9, in ka so ka yi shi kwana 1 don ka fita ka samu rufin asiri, ka dawo all the same zai maka